Assalatu wassalamu alayki ya mubaraka. Aya albarka mai albarka, albarkan da ta zarce albarka wake ta albarka a gaban uban albarka sayyida Fatimatu Zahra'u. Assalatu wassalamu alayki ya mudahhara, tsarki mai tsarki, tsarki kin zarce tsarki, tsarki keke tsarkake tsarki ya zama tsarki sayyida Fatimatu Zahra'u. Assalatu wassalamu alayki ya siddiqa, gaskiya kin zarce gaskiya yar gaskiya wake ta gaskiya a gaban ki ya gaskiyar da ke ake gaskata gaskiyar ki ne ta sa ake ganin gaskiya sayyida Fatimatu Zahra'u. Assalatu wassalamu alayki ya badawiya, assalatu wassalamu alayki ya zakiya, assalatu wassalamu alayki ya shamsiya, assalatu wassalamu alayki ya nuriya, haske yar haske kin zarce haske wane haske yar haske asalin haske dalilin haske sayyida Fatimatu Zahra'u. Assalatu wassalamu alayki ya nuriya, assalatu wassalamu alayki ya mudahhira, assalatu wassalamu alayki ya Fatima, assalatu wassalamu alayki ya Zara. In ba ke ba waye annabi ya ce wa ummu abiha, ke kadai ce sayyida Fatimatu Zahra'u, ke ce Allah ya halice ki ya kebe ki ya tsara ki yayi ki yanda yake so ya ganki kuma haka kike sayyida Fatimatu Zahra'u. Ke kadai ce matar da ba ta biki, ke kadai ce matar da ba ta